Assalamu alaikum jama'a. Labari da ɗumi-ɗuminsa. Gwamnatin Kano ƙarƙashin shugabancin mai girma gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya ba wa 'yan sanda dama domin gurfanar da Malam Abdul Nasir Kabara a gaban kotu, inda hukumar 'yan sandan ta gurfanar da shi a gaban babbar kotun addinin musulunci da ke nan jihar Kano, inda wannan alƙalin babbar kotu ya ba da dama da tafi da Malam Abdul Nasir Kabara zuwa gidan yari kafin ranar da za a zo a ci gaba da sauraron wannan ƙara. Ku biyo mu a shirinmu na gaba domin tabbatar muku abin da ya faru daga farko har zuwa ƙarshe.